Barsad ya kawo mishi wawan mangari a wuya. Cikin zafin nama Insam mai sunkuya, hannun Barsad ya doke iska. Nan take suka kace mai da azababban fada. Ya zama da cewa Barsad na kaiwa Insam naushi da bugu hannu da kafa. Shi ma kuma yana karewa hannu da kafa. A duk lokacin da suka hada jiki sai ka ji kamar duwatsu ne suka hadu. Nan fa mamaki ya kama gaba ɗaya fursunoni da dakarun da ke wannan waje. Sai da Insam da Barsad suka shafe kusan dakika 340 suna gwabzawa, amma babu wanda ya samu nasarar mazgar wani inda zai jigata. Ko da suka ga wannan naushi da bugu da suke wa juna babu nasara, sai suka ja da baya, suka yi curko suna kallon juna kamar zakaru. Kowannen su tunani yake tare da mamaki bisa ganin yadda karfin su yake neman zuwa daya. Nan fa suka fara tunanin dabarar da ya kamata su yi domin samun nasara. Kawai sai Barsad da daga hannunsa guda, take wani daga cikin yaran sai jefo masa takobi ya cabe. Ko da ganin haka sai Insam ya daka tsalle daga inda yake tamkar daga cikin baka aka harba kibiya. Yayi wata irin alkafira a sama ya fusgo kulaken waɗansu dakaru guda biyu, sannan ya duro ƙasa bisa kafafunsa yana mai gyara tsayuwa. Gaba ɗaya dakaru da fursunan da ke wannan waje ba su san sanda suka fara tafa Insam ba saboda wannan gagarumar bajinta da yayi. Dole ne Insam ya burge duk wanda ya ga yadda ya iya wurkila jikinsa a sama tamkar mazari. Cikin fushi Barsad da dubi dakarun da fursunonin yana mai daka musu harara. Nan take kowa yayi sauri ya sunkuyar da kansa kasa. Faruwar hakan ke da wuya sai Barsad ya rugo izuwa kan Insam yana mai kwarara uban ihu mai matukar firgitarwa. Karar takun sawun kafafunsa suka cika dodon kunne. Ihun nasa ya firgita kowa da ke wannan waje amma shi Insam ko gezo bai ba. Kawai sai ya kara gyara tsayuwarsa yana jiran isowarsa. Nan take suka rugunsume da sabon azababban yaki mai matukar hadari da ban tsoro. Barsad ya rinka kaiwa Insam sara da suka da takobi. Cikin tsananin zafin nama shi ko Insam ya dinga karewa. A duk lokacin da takobin Barsad ta haɗu da kulaken, sai dai ka ji karar haduwar karafa, sannan tarzatsun wuta yana tashi sakamakon cewar kulaken da karfe aka yi su. Nan fa Barsad ya dage iya karfin sa yana kokarin tafka Insam mummunan sara amma abu ya gagara. Haka dai suka ci gaba da bakin gumurzu wanda ya dugunzuma hankalin kowa a wajen. Saboda kuskure ɗaya zai iya janyo halakar ɗayansu. Shi ma Insam yana ta kokarin ya gabzawa Barsad kulaken a fuskarsa ko kuma kansa, amma abu sam ya gagara. Ko da suka shafe kusan dakika 700 a cikin wannan hali, sai suka sauya salon fada suka fara hadawa da kaiwa juna naushi da bugu da hannu da kafa. Sai gashi kowannensu yana amfani da damarsa da hagunsa. Nan fa suka fara hadawa junansu jini da majina, amma kuma kowannensu na iya jure naushi da bugun tamkar jikinsu ba na jini da tsoka bane. Da zarar ɗayansu ya faɗi ƙasa sai a ga ya zumburi ya miƙe an ci gaba da gwabzawa. Ana cikin haka ne gumi ya kai gumi makaman hannayensu suka zube a ƙasa. Suka cakume juna suka ci gaba da kokawa. Su faɗi nan su tashi can suka rinka faɗawa kan tarkace da gine-gine. Idan kan teburi suka faɗa ko kan kujera sai dai kaga sun ragargaje. Babu abin da ya ɗaure kowa kai face ganin yadda duk girman Barsad akan Insam. Sai gashi karfin su na neman zuwa ɗaya. Domin a wannan gumurzu kare jini biri jini ake yi. Kwatsam sai aka ga kowa ya damƙi wuyan kowa. Suka shaƙe junansu sai gashi idanuwansu sun zazzaro har numfarfashinsu ya fara ɗaukewa. Tsilim sai aka ga shugaban dakaru wato Gadaras ya bayyana a gaban su tamkar aljani. Kawai sai ya kama hannayensu biyu ya doki wuyan kowannensu akan wata jijiya. Take duk su biyun suka sulale ƙasa sumammu. Faruwar hakan ke da wuya sai Gadaras ya dubi waɗansu dakaru guda 4 da ke tsaye a wajen.